To jama'a assalamu alaikum, a yau za mu duba yadda ka'idar rubutun harshen Hausa ta ba da dama a rubuta mallaka. Misali in za ka rubuta suna da lamirin abin da ya mallaki sunan, to ya za ka yi? Shin za ka rubuta su a haɗe ne ko za ka raba su? Alal misali, in za ka rubuta gidana, shin gida da na a rabe suke ko a haɗe suke? To bisa ga nazari da masana harshen Hausa suka yi, wa'innan abubuwa a haɗe ake rubuta su, ba a raba su. Bari in baku misali yadda za ku fahimta. Idan za ka rubuta gidana, za ka haɗa su, haka ne? Hakan za ka rubuta gidanmu, gidan da mu a haɗe suke, babu tazara tsakaninsu. Gidansu haɗe, gidan da su a haɗe suke. Rigata